Ali Muhammad kaji isa kisaga a wanki Jamila ban kwana ni kai fere singa Firdizan aikin to masu hasada na ce su bari ba su iyawa ba su iyawa ko sun yi Abdurrahman Ahmadu ya aka yi lokacin da kira kada ya fana Jamila magadin fere Musa singa ƙungiyar maroƙa baki na Bature ya ce le moment tant attendu. jeje ta La kawo finale. maroƙa baki arbitra Mustafa Yahya Allah hilin kokowa Salma Darani. Allah shi Ya Adoso. jikan Yakuba ƙungiyar maroƙa Ai baki godiya na ba suna ya da bar jiwa shi Allah. Zaku batare ba gurja windo banda jama no go zaku wallahi jama muna kai madu furo ƙungiyar maroƙa baki baka ce mana komi ba Jama'a bari zan can jama'a. ah Ba cikin hili ba. Har bayan hili jama'a ne. Wallahi har bayan hili jama'a ne ba su samu damar shigowa ba. wallahi zaku wallahi Abu Bandawaki. to Abu arbitra na liban Kungiyar Tali. wallahi arbitra na liban Sako ba kama To. da kungiyar A saurara. Tali. kadiri abdu isaka ida sharga ida sharga to kadiri abdu isaka abba ibrahim Daba Kadiri To. Isaka. Haji sun duka. Tsakanin Abba Ibrahim Adam Cambiano. Na Yamai. Wannan kyauta ce da ta Kadiri Jamila tana Abdu nan. Isaka. Kadiri Abdu sheke da damara ruwan goro. Abba Na na da damara tsamba. Abba ke yin da baya. Abba abba ibrahim hankali. no gonda subogo isaka no gonda sugora arko ai ka tama kankaladima ji kankaladima a birnin jamburji Da ƙyarin ba. yana cika aiki sani mai shayi Da ƙyarin ba Abba. sani mai shayi Kadiri ya tsone shi ba. kankaladima Allah goro ne maga na gode da mutai kaka da mutai dan sarkin murya mutari musa Wallahi na gode da mutai kaka wallahi majaga ya zo kan da ba ya barci kan ba wake. ya wa gano ita ma kan ba mu boro kan ba mu jakkurto abba mundu maga da mutanen doso Ka san kokowa da kake ganin ta hadi. Kokowa da kake ganin ta. Akwai abubuwa da dama a cikin ta. Ba wai ƙarhin damtse kadai bane. Ba iyawa ka kadai bace. Akwai wasu hikimomi na daban. Ka san Afirka ce mu baka fata. Akwai abubuwa da dama mai hankali kan gane. wallahi kuna ai kurkan ga ta ifo da ifo yan kudi kwagi tunani zaku jamila na saurare jamila bartin Wallahi Abba baya gani ga ishiyar nan tashi da kyau. Wallahi ijiyar shi ta hagu. Ijiyar shi ta hagu har yanzu ruwa take. Bayanan dai wallahi likita na mai yan shahe-shahe. wallahi Abban yana gani baya gani Allah wa'alam. godiya ga idi yalo godiya ga idi yalo Aishe kaɗan namijin duniya. to abba ya kai mutura Wallahi ga nan abba ya kai mutura wallahi ya kai amma mutura dai idon nan amma nashi wallahi mun sodi ba sosai yake gani ba. wallahi mun sodi Wallahi. wallahi Har yanzu shahwa yake. Kai Barhama dan kadiri. Barhama dan kadiri baraka da zakwa Hada hidinku. to Abba to idi da sharga abba ibrahim kadir abdu Sakaro na saurare Amano na saurare Burhama Kadiri alhamdulillah Burhama Kadiri na Musa to Tafiya takuba ne mai wardo so takuba ne mai wardo so barai kau Abba takuba in kai kokari ka kada ka shiga tarihi yadda ake zato wallahi saboda
kaka da zakaran yanko kowa da ya kwashe takobi shidda cif in kuma kai yi sake ya kada ka shi kuma likafa za ta ci gaba da yin gaba Jibada zane da kwana dan hajiya mai muna dan hajiya mai muna haji dan mano na saurare sakalo na saurare gaishe kada hajiya mai muna jibala da banki jibala da banki jibada da baki kai kokari ka kai ma shahayya mai takobin ta na hudu abba ko na biyar zance minti biyu na kokowa cikin garin ku na farko na minti goma aran te minti hinka aran go gurje shi kuma kadiri abdu in ya samu jihar dosa ta samu takobi guda tara kenan yanzu saboda can da farko akwai na salma dan rani guda biyu da shi kan shi kadiri abdu sau shida yana cin takobi wannan na bakwai ne yake nema aiki ba gola ba muna ban kwana abiola ajan ba ta yi wani wanka buhari hattara takalin sa ake yi arbitr na yi ka batora tsakanin abba arbitr da kadiri abdu ka za ka yi saka wallahi abiola ajansi dokin da man kare da ambasai sakalo na saurare alhaji dan mano na saurare dokin da man kare da Alhaji Anas, sai sarki Aliyafa. doso guri ya cika saura hota alhaji anas aliyaba sarkin doso guri ya cika saura hota kasu ya kamance da albasa alhaji ahmad sunna yawa alhaj barham kadiri sakalo na jeune opérateur économique saka ka 200 wayo abu na abba abba ka 100 Abba Ibrahim ya kada wallahi ya kada Abdul Saka Saka ahilu ko so wallahi wallahi eh moto sai moto wallahi moto wallahi wai